To soko solo biyo. Ka je ka samu mahaifina ka je ka gaya mishi wai ni kake so ka aura. To da ka je ka same shi ka gaya mishi shine zai san aure ka? Ko ko ana auren dole ne? Au bai isa da ke ba kenan. Ni mahaifin naki bai isa da ke ba. In dai akan ka ne wallahi bai isan aure ka ba na rantse da Allah ku gara in mutu dan aure ka. Kalle ka kai zumin kala irin mazan da zan iya aura ne a rayuwata. Dan malama da kata. Kake ga min magana banza kake ga min magana wofi dan ma kin samu zan kare miki yawa. Yawa fa zan kare miki. Kina cus din? Hannu zaki ce wai ban yi kalan mazan da zaki aura ba. To me a jikina? To akwai wacce ta ce tana so na ma za ta kashe min kuɗi na ce ni ba ta yi min ba ke ni din nake so dan kin samu ma zan taimaka miki zaki ya ta din kada ka ce ɗabi'ar ku da kai da ita iri ɗaya ne ai ni zan gaya maka wannan magana ba wai kai zaka dubi ka gaya wannan magana ba wallahi ka ƙara zuwa gurin mahaifina har ka sake mahaifina ɗauke ni ya baka wallahi sai na kashe ka to ke yanzu na rantse maka na ruwa zai zagi kada na ce na ruwa ne zai kalli kada ya ce zai zage shi ke yanzu kina da bakin da zaki gaya min magana dan ma zan kare miki yawa din me nake aikatawa wallahi kai zan rufa asiri kai yanzu kai ke ma nan ke ne ma babban ma wacce zan rufa asiri kai to yanzu kai an sunan ka kai nan namiji ne kai to ba sai an gwada ake sanin na kwarai ba ai sai an gwada ake sanin na kwarai sai an gwada dai za a san na kwarai kanko ƙara kanwanka na kawo maka to ta sa ni a titi sai zagi na take ta yi wai ba za ta aure ni ba haka yayi yanzu yarinyar nan yanzu tana da mutunci yanzu na samu baba na gaya masa har za ta tsaya tana cewa wani baba bai isa wai ya sa wai ta aure ni ba kamar yadda yan gidanku suke da mutunci suke da martaba yanzu ya dace yarinyar nan ta zo tana daga min murya a titi tanko ka sa mata ice kuwa a kan bai dan sa mata ice ina son ta haka ake tanko kai kuma ka bani kwarin gwiwa ni yanzu me mafita a wannan abin waje in ci ubanta a'a tanko kaga ina bala'in santa ina dai bala'in santa gwamma kai mata faɗa amma banda duka tanko banda duka dan Allah to yanzu mu je gidan da Allah mu je da wuka a jikin an ce kai ka sa hannu santa nake yi kuma kai tanko dan Allah ka daina shan wannan gwaggwaran an ce ka daina shan gwaggwara ka ki ji tanko da Allah akwai 200 a wurinka ba komai ni zan ma transfer ma inda da ofi a wajen ka kuɗi mu je kawai ka sata a gaba dan Allah kai mata fada mu je ko sigara ɗaya ce da Allah mu je sai a ma akwai mai trader a can wajen har yar mu ma